Zazzafar sabuwar waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa babban malamin kuma mai neman takarar gwamna a Gombe, wato Shak Ali Isa Fantami. Wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa wannan waƙa ta jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta, kasancewar irin yadda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya ci mutuncin malam tare da tona asiri da kuma faɗin maganganu iri-iri a cikin waƙar tasa. To masu raro dai a yanzu haka sai ku gyara zama da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don jin mu ɗauke da zazzafan sabon labarin wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji irin abin da ke faruwa a yanzu haka a kafafen sada zumunta tun bayan lokacin da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya fitar da waƙar cin mutunci mai taken Malam ya zube. Amma kafin nan masu sauraro muna mai ƙara tunatar muku, idan wannan shine zuwanku na farko wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV, ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawa domin ta haka ne za mu tabbatar da kuna samun dukkanin cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran wanda muke ɗauke da su ɗin da zarar mun ɗora. To fa babu shakka a yanzu haka dai masu sauraro za ku ji cewa bayan fitar wannan sabuwar waka wadda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi wa babban malamin musulunci kuma mai neman takarar gwamna a jihar Gombe, wato Shak Ali Isa Fantami, tabbas a yanzu haka dai mutane da dama sun fara caccakar mawaƙin Dauda Kahutu Rarara tare da maida sabuwar waka ta martani zuwa gare shi da kuma nuna masa irin kuskuren da ya kan cin mutuncin malam da ya tare da zubar da girman malam, wanda hakan ya tabbatar da cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara fa baya ganin mutuncin kowa, ko gemun ka yana jan ƙasa to babu shakka zai iya yin waƙar cin mutunci a kanka idan har ka taɓa shi, wanda hakan ya tabbatar da cewa tabbas Rarara akwai abin da ya daɗe yana tamawa, wanda hakan ne yasa ya fitar da wannan sabuwar waƙar akan wannan babban malamin. Sannan babu shakka za ku ji cewa a yanzu haka fa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ana tunanin cewa ba iya wannan waƙar ya yi wa malamin ba, wato Ali Isa Fantami, akwai wata waƙar da ya yi kamar yadda dai ya yi wa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Chiani, wanda a yanzu haka dai tabbas abin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi sam ko kaɗan bai kyauta ba na cin mutuncin malamin Ali Isa Fantami, duk da kasancewarsa ya fito takarar gwamna, ko da a ce ba siyasa ce ta kawo shi ba bai kamata a ce ya ci mutuncin shi ba, balle har da ta kai ga siyasa. Kasancewar irin yadda masoyan mawaƙi wato Dauda Kahutu Rarara suka nuna farin ciki tare da nuna bajinta kan wannan sabuwar waka, sai dai amma shi ma fa masoyan wannan babban malamin kuma mai neman takarar gwamna a jihar Gombe sun nuna rashin jin daɗi tare da nuna ba za su taɓa yadda ba kan wannan al'amari, kan irin jin sabuwar wakar da suka yi wacce mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi wa babban malamin, wanda yanzu haka dai babu shakka wannan waka tabbas idan har mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bai gaggauta sauke ta a kafafen sada zumunta ba, tabbas wannan waka za ta jawo cece-kuce tsakanin masoyan malamin da kuma masoyan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda gashi tun yanzu an fara. Sannan babu shakka a yanzu haka masu raro za ku ji cewa fa tabbas a shekarar 2027 siyasar da ke gabatowa mutane da dama sun tama wannan lokaci tare da bayyana cewa sai sun kada gwamnati sannan su kuma kada mawaƙi Dauda Kahutu Rarara don ɗora sababbin mawaƙa, sannan su kuma kawo ƙarshen mawaƙin Dauda Kahutu Rarara kan irin al'amuran da yake aikatawa. Wanda ba ku manta ba masu sauraro za ku ji cewa tabbas an daɗe ana tama mawaƙin Dauda Kahutu Rarara a ƙasar Nijar tun bayan fitar sabuwar waƙar da ya yi wa shugaban ƙasar Nijar wato Janar Abdurrahman Chiani ta cin mutunci tare da mai da zazzafan martani da kuma faɗin maganganu iri-iri da kuma tonawa 'yan Nijar ɗin asiri, wanda hakan shine ya jawo sanadiyar daina shigar Rarara a ƙasar Nijar, har ta kai ta kawo an samu wasu daga cikin 'yan Nijar su ma an fara mai musu da zazzafan martani, wanda hakan ne yasa aka hana duk wani ɗan Najeriya shiga ƙasar ta Nijar. Tabbas a yanzu haka dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara wannan al'amari da ke faruwa dai a kansa sam ko kaɗan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bai girgiza ba, kuma sannan ko ɗar bai ji ba kan wannan lamari. To masu raro me za ku iya cewa dangane da wannan waƙar da kuka saurara, kamar yadda na kawo muku kaɗan daga ciki? Sannan masu sauraro muna mai ƙara tunatar muku ku biyo mu har zuwa bidiyo na gaba
don jin wasu ragowar waƙoƙin da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara yi wa babban malamin wato Shak Ali Isa Fantami kasancewarsa ya fito neman takarar gwamna a jihar Gombe. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan shafin namu mai albarka na muryar Kannywood TV. Mu da yanzu haka muke mai ƙara tunatar muku ku ci gaba da kasancewa da mu har zuwa bidiyo na gaba don ci gaba da samun cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran waɗanda za mu ke ci gaba da kawo muku da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta masu sauraro ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu ta hanyar danna mana subscribing da ƙararrawa don ci gaba da samun cikakkun rahotanninmu da kuma zafafan labaran namu waɗanda za mu ke ci gaba da kawo muku da zarar mun saki. Mun gode.